Barka da zuwa tashar komai da ruwanka, tashar da zaka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu idan mun dora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa ɗaya daga cikin matasa masu tasowa a Kannywood, wato ɓangaren mawaƙa, wanda aka fi sani da suna Aliyu Sharba, rasuwa. Aliyu Sharba kafin rasuwarsa kwanaki 10 kenan ya shafe ba a san inda yake ba kuma ba a gan shi ba. Sai a jiya aka wayi gari aka tsinci gawarsa bayan Allah ya yi masa rasuwa kenan. Wanda da aka tuntuɓi abokansa sun ce suna zargin sace shi aka yi. Aliyu Sharba mawaƙi ne mai tasowa wanda har ya samu dama sun yi waƙa da jarumin da ake yayi a halin yanzu, wato Hamisu Breaker. Aliyu Sharba shine shugaban kamfani na shirya fina-finai, wato Aliyu Sharba Family, wanda yake a Abuja. Mutum ne mai ƙoƙarin himma da bunƙasawa da kawo kansa ci gaba da waninsa. Ya yi waƙoƙi da dama, daga ciki akwai waƙarsa mai taken 'Yar Kaduna, akwai kuma Ni da Ƙawata. Aliyu Sharba abokan sana'arsa sun shaide shi cewa yana da sauƙin kai kuma yana da mu'amala. Bayan mutuwarsa an ga wasu hotuna wanda wata jaruma Maryam Keke take sawa, da kuma yanayin chatin ɗin da suka yi da shi har ake tunanin kamar akwai soyayya a tsakaninsu. To kuma dai menene, yanzu Aliyu ya riga mu gidan gaskiya, sai dai mai fatan Allah ya ji kansa da rahama ya kyautata namu zuwa. In ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Amin summa amin. Allah ya kyautata namu zuwa, da shi da duk sauran jaruman Kannywood da suka mutu da sauran al'ummar gari. Allah ya ji kansa da rahama, ya kyautata makwanci, ya yafe kurakurai. Mun gode. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo idan mun ɗora. Ka yi comment in kana da ƙarin bayani ko tambaya, ka yi like domin idan bidiyon ya burge ka. Mun gode da kasancewa tare da wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka TV1.